ban kwana salma kan rashi nake nayi kuka ba za da ji dadi ba tun da ne jira baki dawo ba salma dama baki mutu ba me yasa aka nuna min kin mutu dama salma ko yake aka yi wai da wa kake ni fa ban san ka ba kuma ban taba ganin ka ba salma ni ne fa yayin nasir dinki ne fa nazo miki kin zamani dole in tuna da batun farko gani muka dauko mun tsara dan zaman mu yayo karko muna karar juna ne dake fatan mu a yau bai ko kina jin tausayi na baki min miya da bakin make san satan garjarki yau ta saba na kula yan mata Sureke din na tuno wacce ta tsaya daga muninta Dani na kana manki yanzu so ka juya kwakwalwata Yawan yin zancen ki shi ka sa wadansu su dawa suke Kullum ba shi da abin kallo sai hotan da Hotan ta yake rikewa yake kwantawa yake bacci Matacciya ta ringa sa ki kuka akan mijinki wanda babu ita ba a ganin ta ba a jin ta wallahi umma shi yana jin abin da take fadi kuma yana ganin ta umma ba wajen a cikina yake ganin ta a cikina yake Salma ban kwana Blue Entertainment comes another blockbuster tear jerk. Salma. Na san cewa so ya kan zamar da mutum gwarzo. Na daina ganin maske duk idanuwa na sun yazo. Na gwada zarrin zane ta yin ganin kiki na ta gizo. Na dau babban ciwo sai rabin zawar rai zan warke. Miracle King, Nur M. Inu movie. Screenplay by Yakub M. Kumo. Produced by the King of Kwashiwa, Abdul Ahmad May Kwashiwa. And directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. One on Irin Soni Haka. Nasa baka iya soba. Amma kamata yi wannan soyayyar da kake yi. Rayayye kamata ka dinga yi wa shi. Ni ya kamata ka dinga yi wannan san. Saboda ni ce mata ku wanda Allah ya riga ya zaba maka. Ta ilimi rayuwa da kai na har abada. Wallahi tausayin sa nake ji. Kuma tausayin sa nake ji. Wallahi tausayin sa nake ji. Salma ban kwana.